Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Rage ne. Barka ne. Ya kasuwa. Gata. Da Allah ruwan da ake bawa jariri na zo nema. Ko zan samu anan? Ruwa? Wanda ake bawa jarirai dan na ce ba a ba su kofi wata ko na rijiya. Abin da ake yanzu idan an haifi yaro To, dai kana so yaron kai girma da kwari. yawwa. Yayi mar maganin kyanda, Yawwa. maganin malaria ko typhoid. Iri shi nake so. Ai inda wannan ruwan ne gaskiya a duk mai hankali wanda yake siya wanda ya gane. Na'am. Gaskiya baya wuce faro kamfanin Baba Atiku. Akwai? Akwai faro. Dan Allah bani. Shaguna nan naje shaguna kusan sun kai 5 amma ban samu ruwan nan ba. Ai faro shine maganin sa. Shine kwa. Ko jaki ne fiye muguntan ka ba shi wannan daina harbi. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Iri shi nake so. To, nawa ne kudin? Naira 100. Naira 100. Ai ruwa in dai ruwa ne yanzu mu ai ba mu sayar da wani ruwa ma in ba faru ba. Kap shi muka yadda da shi. Kuma shine duniya ta yadda da shi. Yanzu wannan zai dade yana sha. Zai kai kamar kwana nawa? In ka ba shi yanzu sai kwana uku kuma bai ƙara jinki shi ruwa ba. Kai wannan fa ruwan fa shine zaka je gidan shugaban kasar America ka ga yana shan faro. To, shi wannan din Faro. Maryam ta dangane Otoro. Wannan shine faro. wannan shine faro na dinga zuwa shaguna amma ban samu ba sai a gurin ka. Ai faro in dai ka zo nan ne cibiyar faro. To, Ato. mu ya zuwa. Ka san wani sai wannan ruwan kake ka san jariri na zan kai wa ruwa ka zo. Ba kamfanin na Baba Atiku bane? Kai gadin na Wanka ne a cikin Ba dan shaye-shayen banza Kai ɗin da za ku sha wannan. dan shaye-shayen banza dan shaye-shayen wafi in soya ruwan zan bawa jariri na ruwan faro na kamfanin Baba Atiku shine zaka zo kamar irin wannan Ba na kamfanin Baba Atiku bane? kuta dan buwa uba kaga yanda ya mun da ruwan kuma